A cikin bidiyon mu na yau za mu gwada muku yadda za ku iya sayar da Dogs token ɗinku da kuka samu na airdrop. Za mu gwada muku yadda za ku sayar da shi a Bybit kuma ku anshi dalolinku a hannu kamar yadda kowa zai anshi dalolinsa a kilga. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyon daga farkon sa har zuwa ƙarshen sa. Yan baiwa da yawa sun tara karnuka da yawa, ma'ana sun tara Dogs token da yawa a wallet ɗinsu, amma matsalar ban san yadda za su yi sayar da shi a Bybit ɗinsu ba. Wasu da yawa sun tara shi amma ba san yadda za su sayar da shi ba. Ku kasance da mu a cikin wannan bidiyon daga farko har ƙarshe. Za mu gwada muku yadda za ku iya sayar da shi da kanku, ku anshi dalolinku kuma ku kilga kamar yadda kowa yake an san nasa dalolin yake kilgawa. Za mu gwada muku yadda za ku yi da kanku ne, idan ya koma dala to shikenan kun ci riba mai yawa. Ku kasance da mu a cikin wannan bidiyon. Da farko za ka shiga Bybit ɗinka kamar yadda na shiga tawa yadda kuke kalla. Idan ka shiga Bybit ɗinka za ka taɓa nan wurin da aka rubuta asset. Kamar yadda kuke kalla za ka fara taɓa nan wurin. Fatan kuna biye da ni a cikin wannan bidiyon. Bayan ka taɓa nan wurin da aka rubuta asset zai kawo maka kamar haka. Zai kawo maka account guda uku. Na farko funding account, na farko unified trading, na uku invest derivatives. Dole wannan account ɗin guda uku su ne za ka gani. Amma ina baka shawara ko da wasa kar ka yadda kai transfer kuɗinka zuwa invest derivatives, dan da kai account nan za ka yi asara kuɗinka. Farko dogs za su sanya ma dogs ɗinka a cikin funding. Daga funding za ka yi transfer shi zuwa unified trading. Sai ka yi transfer kuɗinka ko kuma dogs token ɗinka daga funding zuwa unified trading, sannan za ka iya canza shi kuma dala. Yanzu zan gwada muku yadda za ka yi transfer shi bayan sun sanya ma shi a funding. Bayan sun sanya ma shi a funding za ka taɓa can wurin da aka rubuta transfer kamar yadda kuke kalla. Bayan ka taɓa nan wurin zai buɗe ma zuwa mataki na gaba. Fatan kuna tattare da ni a cikin wannan bidiyon. Za mu yi transfer shi ne daga funding zuwa unified trading. Ka taɓa wurin transfer. Bayan ka taɓa wurin transfer zai buɗe ma kamar haka. Can sama ga yana rubuta maka funding, nan kuma an rubuta maka unified trading account. Za mu yi transfer shi daga funding zuwa unified trading. Za mu taɓa nan wurin star, wurin inda aka rubuta USDT. Nan za mu taɓa domin mu canza shi daga can wurin zuwa nan wurin. Bayan mun taɓa nan wurin da aka rubuta USDT zai wuce mana zuwa mataki na gaba. Fatan kuna biye da ni a cikin wannan bidiyon. Za mu taɓa shi kamar haka. Bayan mun taba shi zai bude mana kamar haka. Bayan ya kawo mana haka, kai za su sanya maka dogs token ne. Misali sai ka taba wurin da Ma'ana za ka taba nan wurin sai ka rubuta dogs. Bayan ka rubuta dogs zai nuna maka kamar haka. Ga dogs token din mu nan kuna kalla a zero yake saboda babu komai yanzu a cikin wallet din, saboda ba su kai gasawa ba. To saboda haka tunda babu dogs a ciki za mu yi amfani da wani coins din domin mu gwada yadda za mu yi. Za mu koma baya kaɗan domin yi amfani da wani token ɗin domin gwada yadda za mu iya transfer shi daga funding account zuwa unified trading account. Fatan kuna biye da ni a cikin wannan bidiyon. Bayan mun koma baya za mu yi amfani da wannan token ɗin wanda mai suna SUN ɗin nan. Muna da ƙwara 130. To shi za mu yi amfani, za mu taɓa sa kamar haka. Bayan mun taɓa shi zai kai mu zuwa gaba. Bayan mun taɓa shi zai kawo mana kamar haka. Idan ya zo nan wurin sai ka taba wurin da aka rubuta wannan MAX din, ma'ana max, sai ka taba shi gaba daya. Da ka taba shi duka zai koma cikin wannan column din ta yadda zamu iya transfer shi kai tsaye gaba daya daga funding zuwa unified trading kamar yadda kuke kalla. Bayan na taba shi ga yanan ya dawo, sai mu taba inda aka rubuta confirm. Bayan mun taba confirm kuna kalla yanzu yayi transfer daga funding zuwa unified trading kamar yadda kuke kalla. Gashi nan ya tashi daga ciki ya dawo nan. A nan wurin in dogs ɗinka ya dawo nan wurin shine za mu iya sayar da shi kamar yadda kuke kalla. Gashi nan guda 130 ya dawo. Saboda haka yanzu za mu wuce mataki na gaba domin ganin yadda za mu iya canza wannan coins ɗin ya koma dala. Fatan kuna tattare da ni kuma kuna biye da ni. Bayan mun dawo nan sai ka dawo inda aka rubuta home ka taɓa. Za ka taɓa nan wurin kamar yadda kuke kalla. Fatan kuna biye da ni kuma kuna ganewa. Bayan ka taɓa zai dawo ma kamar haka, sai ka taɓa nan wurin sama. Za ka taɓa nan wuraren kayanan kuna kalla. Bayan ka taɓa nan za ka yi searching, sai mu rubuta SUN, sunan coins ɗin da za mu yi amfani da shi kenan. Amma kai idan ka zo dogs za ka yi amfani da shi, ku ji da kyau. Zai gwada mana kamar haka, ga yanan sai mu taɓa kansa, ga yanan kuna kalla inda ya fito mana kamar haka, sai mu taɓa shi. Bayan mun taɓa shi zai wuce mana zuwa mataki na gaba. Zai kawo mana kamar haka. A nan wurin ka kula da abu biyu. Akwai inda ya rubuta derivatives, akwai kuma inda ya rubuta spot. To dole ka maido shi kan spot. Idan kuwa ka suke kai trading din shi yana a derivatives, to za ka yi asarar coins ɗinka ne gaba daya, kuma in ba sa'a ba ka yi asarar shi kenan har abada. Ka tabbatar nan wurin ka maido shi nan wurin spot. Ka tabbatar ka maido shi wurin spot. Ina ƙara maimaitawa, ka tabbatar ka taɓa wurin spot domin nan ne kawai za ka iya canza shi kuma dala.
bayan ka taɓa wurin sport zai kawo ma kamar haka. Idan ya buɗe ma kamar haka, nan wuraren kana da zaɓi. Nan wurin da kuke kalla price ɗin coins ne ga yana inda yake hawa yake sauka. Bayan nan akwai mataki na biyu, nan wurin da aka rubuta limit shi ma yana da amfaninsa. Sannan nan wurin nan adadin coins ɗin mu zai kasance. Amma kamun nan za ka taɓa sell. To sai mu taɓa nan wurin inda aka rubuta sayarwa, ma'ana sell, sai ka taɓa shi. Fatan kuna biye da ni kuma kuna ganewa. Wannan kai in ka zo za ka yi amfani da dogs ne, amma mu yanzu mun yi amfani da sunan wannan coins ne domin mu gwada muku ne. Kamar da kuke galla ga yana mun taɓa sell. Bayan mun taɓa sell zai kawo mana kamar haka. Sai ka jawo shi gaba ɗaya zai koma. Bayan ka taɓa na wurin gaba ɗaya kenan za ka sayar da shi gaba ɗaya ba tare da ka rage ko ɗaya a cikinsa ba. Ma'ana za ka sayar da wannan coins ɗin ya koma dala. Za ka canza shi zuwa dala. Bayan ka taɓa shi ka tabbatar wannan wurin da na gwada maka ka tabbatar yana kan spot. Ka tabbatar yana kan spot. Ina ƙara maimaitawa ne saboda kada mutum ya je ya asara token ɗin shi. Ka tabbatar yana kan spot. Bayan ka taɓa shi za ka taɓa nan wuraren inda aka rubuta limit. Kuna kalla? Bayan ka taɓa shi zai buɗe ma kamar haka. Idan har kana so ka sayar da abinka nan take kai tsaye to dole sai ka maida shi market. Amma idan yana kan limit ka saida shi ba zai yi executing cikin sauki ba. Dole sai ka maida shi akan market. Bayan ka taɓa shi akan market zai kawo maka kamar haka. Bayan ya kawo maka kamar haka ka tabbatar na wurin yana spot, nan kuma wurin yana sell, sannan kuma nan wurin yana kan market. To idan kai wannan yanzu ka shirya sayar da coins ɗinka cikin sauki. Nan wurin kuma na gaya muku price ɗin shi ne yake hawa yake sauka. Idan ya kai ma yanda kake so to shikenan ba buƙatar ka tsaya jira, kawai ka sayar da shi. Domin idan baka sayar ba ma zai koma baya price ɗin shi ya rika ragewa. Nan gaba sai ka sa hannu sai ka jawo shi domin ka saida shi gaba ɗaya. Kun gani gaba ɗaya muna da ƙwara 130 kuma gashi nan ya zo. To da ka zo nan sai ka ƙara duba abu uku. Ka tabbatar nan yana spot, ka tabbatar nan wurin yana market. Idan ka tabbatar da haka to shikenan ka gama komai. Sannan can wurin yana sell. Abu ɗaya rage maka shine sai ka taɓa nan inda aka sa sell. Kana taɓa nan wurin zai executing. Kasuwa za ta fada, ciniki zai fada. Coins ɗinka zai tashi daga wannan token ɗin na son zai koma dala kai tsaye ba ɓata lokaci cikin sakan ɗaya ba tare da wani ɓata lokaci ba. Haka ne idan dogs ne da ka yi haka ka gama za ka mayar da shi a dala. Fatan kun fahimta kuma kun gane duk abin da nake so na fahimtar da ku. Idan ba ka gane wannan bidiyon ba ka koma daga farko zuwa ƙarshe ka kalle so ɗaya zuwa so uku domin kai ma ka samu damar cire token ɗinka daga dogs zuwa dala. Kai ma ka bayan kun canza shi daga dogs token zuwa dala, canza shi zuwa naira zai zama abu mai sauki. Ku nemi na kusa da ku domin su maku ƙarin bayani. Canza shi zuwa dala shine abu mai muhimmanci. Ku daure ku mana share domin wasu masu amfana.